To assalamu alaikum warahmatullah. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu claim na NOTCOIN ɗinmu. A wannan bidiyon zan claim na NOTCOIN ina gaban gidan kowa. Sai dai muna tunanin kamar ba kowa zai iya ba sai mai premium account a yanzu. Idan ka danna wannan alamar za ga guri kamar haka. Za ga inda aka sa level of wato NMO inda za ka iya staking na tata na 30 days. Sannan za ga inda aka sa exchangers nan kenan. Deposit before listing sannan za ga yadda aka sa wallet telegram. To, inda kake so ka tura abinka sai kai amma za mu yi amfani mu da exchanger ne tunda exchanger da za mu tura. Idan ka taɓa exchanger za ka zo ka taɓa kan continue. A kan exchanger za ka ga inda aka sa OKS, Binance da kuma Bybit. To, sai ka zaɓi exchanger da kake so ka tura abinka. Idan OKS ne ko Binance ko Bybit sai ka taɓa kan abin da kake so. Mu bara mu yi amfani da OKS, amma sai ku lura da abin da na ya OKS ɗin kowace exchanger za ka tura yadda na ya OKS ɗin haka za ka yi daga can. Bayan ka danna yes, da su ce ma kana da ita kana da account da OKS sai ka ce musu yes I have it. To abin da za ka yi ka lura a nan gurin da kyau sosai, ka yi sun ce ka sa address sannan kuma ka sa demo. Ka sa address sannan ka sa demo. Me ake nufi da demo? Akwai wasu nambobi da suke bayarwa idan ka je za ka yi depositing na NOTCOIN. To su ne, yanzu bara mu je OKS. Idan ka je OKS ka taɓa deposit sai kai sacin na NOTCOIN. Kawai ka rubuta not. Idan ka rubuta not misali idan ka zo sai ka danna kan deposit. Idan ka danna kan deposit kamar yadda kake gani zai nuna ma haka. Bayan ya nuna ma nan abin da za ka yi sai ka je ka taɓa kan sacin nan gurin kenan inda za ka yi sacin. Idan ka danna kan sacin sai ka rubuta NOTCOIN amma iya not ɗin za ka rubuta. Kamar da kuke gani za ga NOTCOIN ya fito. To idan ka taɓa NOTCOIN zai nuna ma guri kamar haka sai ka taɓa NOTCOIN. To anan ne za ga ya baka address har wani zai ma saboda demo din wannan inda aka sa a comment to shine inda ake nufin demo wannan kenan. Wannan shine address wannan kuma demo. Wancan address wannan demo sai kai kofi na address din sai ka dawo cikin wallet in ka ta telegram din sai ka sa address din inda ka sa deposit address. Idan ka sa shi wannan wallet address din naka a nan gurin sai ka koma ka je ka yi kofi na wannan inda aka sa comment a can gurin kenan nan gurin wa'annan lambobin sai ka kofi. Idan kai kofi sai ka ƙara komawa cikin telegram wallet ɗinka sai ka je ka sa inda aka sa demo ɗin nan. Idan kai kuskure baka sa wannan ba to ko ka yi withdraw ka yi asararsa sai ka danna keep going. Idan ka danna keep going zai ce ma ga checking your data. To checking your data za su ce ma kana da KYC a ita OKS din naka ne ko kuma ba ka da ita. Nan ana ma abin da za ga exclamation mark alamar motsar da ke. Idan ka tabbatar kana da KYC da komai ka yi fasin to abin da za ka yi sai ka zo ka danna look code. Kawai kana danna look code idan ka tabbatar sai ka danna look code. Idan ka danna za ga yana confirming withdraw amma ka sani za su ɗau network P na 1.5 a cikin NOTCOIN ɗinka. To wannan shine kana danna confirm zai tafi satin. Idan ya tafi satin za ka jira shi zai confirming withdraw za ka balance ɗinka ya dawo nan ƙasa. A ga nan babu nan kuma ga balance ɗinka. To ranar da aka yi listing na NOTCOIN za ka da sun sama coin ɗinka ko da sun fito da wani tsari na a jira ka za a yi waye to kai babu kai a ciki ana withdraw ɗinka zai je successful ko coin ɗinka zai je.